su Kano suka shiga gabatar da wani aiki. Babbar mace ce mai jan Da shahararren da kake ke gyara. na da ban yake ko a cikin mata da zarra. Zancen ba ka gane ba, ba ka yi bayani. Da ba ka karye ya. Ɗabi'un ki kawai duba ɗan mata sun suka jani. Can ajiyan ga kyakkyawa sun san ba ki da muni. In same ki matsayin matar aure ba saurari. Ni da ke ko ba mu dace ba, da ba ku ki ganni. Da ni da ke ko ba mu dace ba, da ba ku ki ganni. Malam Abba. Wannan gyara, in yi zuwan fage sun gode mun. Yarinya nan da ta shigo kudin ayatul. Tun ranar ba a ganta ba an ce nan. Cikin mazaje ba kowa ne ba, zan yarda so shi sai wanda ya amsa suna sani miji. Ƙauna zan bashi, lallai kayo sa'a tun da ne da na sauke farashi. Da ni da kai tabbas na yarda, za mu yi soyayya.